ba da rungum dan Hisbah ya rungume ta jefa cikin hilok da abatta nan tana fasikanci wahin girma. Don haka ƴan Hisbah kakku damu da wayannan ƴan Hisbah kada kakku damu da wayannan surutai da mutanen banza ke ku ci gaba da runguma su kuna jefa a cikin hilok sai a kyale garin musulmi ana zina. Zamanin wani ba annabi cikin annabawan bani Isra'ila mutum guda yayi zina, ba Yahude guda yayi zina da ba Yahudiya, Allah yayi fushi ya saku annoba sai da mutum sama da 40,000 sun ka mutu akan zina guda. Akan zina guda, mutum guda yayi zina da mace guda, Yahudawa, Allah ya aiko annoba cikin al'ummar nan sai da mutum sama da 40,000 sun ka mutu. In bancin ma da Allah yake mai rahama ya kamata a ce duk garuruwan ganin musulmi suna nan, bannacin da ake yi. Yara matasa mata daidai a ce suna ɗakunan mazan suna aure, suna nan bai da hotel bai da katti, kuma zamanin ganin rashin lafiya. Yau kika kamu da rashin lafiya wanke kuma mu'amala da ke da kurci yake ki je ke bata makan ku lokaci. Don haka shi ma Mallam Amin Daura ku yi mai addu'a Allah ya bashi nasara. Waɗannan shedannun mutane da annan suna soke wai babu adalci, ai ga gidan manya nan. To bari a fara da ƙananan sannan akai ga manyan. Me sababiyar roshe Hisbah Sokoto? Saboda taba manya. Ba taɓa ba ku labarin wannan ba ko? Na faɗa muku jiya an kashe Hisbah Sokoto mututus. Kuma ba kuskure bane ba rashin sani bane, da gangan an kashe Hisbah Sokoto, da gangan. To me dalilin me ummul haba'isun da yasa an kashe Hisbah Sokoto? Da Hisbah Sokoto is very effective. Akwai ta kuma suna aiki. Sai an ka zo an ka murƙushe ta, an ka kashe ta mututus. Me dalili? Wato akwai wani shi wanda aka kwamandan Hisbah, Aminu Daurawan mu na nan Sokoto. Kun san wane ne kwamandan Hisbah lokacin? Dr. Kasarawa. To namijin tsaye ne. Ko yanzu ina ba gwamnati shawara in an farfado da Hisbah, in dai suna son al'amari yayi su jawo Dr. Kasarawa su yi mai kwamanda. Ni ban san wanda ke iya riƙon Hisbah irin yadda Dr. Kasarawa ke iya riƙonta ba. To Dr. Kasarawa mutum ne wanda bai jan has. Muna tare? In ya kama magana a cewa ne ya ce a saki magana banza ce ba ya saki. To ana nan sai yayi wani kuskure, kasan dan adam yayi wani kuskure wanda alhamdulillah shi ke ƙara nuna mana irin basira da hikimar da Allah ya ba Mallam Aminu Daurawa. Na saurari wani kilif nashi jiya wanda ya turo min, inda yake bayani da kansa shi Mallam Aminu Daurawa cewa wasu suna nan suna surutu wai ai ga nan gidajen manya government house ana badala amma yake kama yace sai shi Mallam Aminu Daurawa yace na ki zuwa government house, na ki zuwa in yau kame government house. To kuskuren da Dr. Kasara yake nan sai an karusa Hisbah gaba ɗaya. Gwamna mai ci lokacin nan sai ya wanke diyarsa, sai an gayyato makaɗa, sai an ka zo nan cikin government house an ka sheke, sai wani ya buga mu Dr. Kasarawa yace ga anan government house ana kiɗe ku na ce kuna kame ku yan Hisbah. Dr. Kasara kawai sai ya ja mutane, sai an ka zo bakin government house an kai tsaye, makaɗan nan suna hitowa Kasara ya kama su, an ka buga. Da ya gwamna sun ka zo auren da ya gwamna sun ka yace babu ruwa nai, wa ya kawo Sokoto zo su yi mana badala. An kai sake su ya saken su. To kaji da bakin sannan na an ka fara zagon ƙasa ga Hisbah har sai ba su tsaya ba sai da sun kashe ta mututus. Ina fatar kun fahimta. Shi kwamandan Hisbah da sauran ma'aikatan Hisbah ina ake naɗo su? Government house. To sai ka tashi ka te government house ka yo kame. Da baki aka cewa mun kore ka. Don haka jama'a akwai ka'ida ga malaman usul, ma la yudraku kulluhu la yutraku julluhu. Abinda bayyuwa a riske shi gaba ɗayansa kuma ba za a kyale shi haka nan gaba ɗaya ba. Yanzu misali gidajen manya ana badala, sannan ga hotel nan ma ana badala. Da ka tasan ma gidajen wani kwamishina ko gidan mataimakin gwamna ko gidan gwamna ka ce kayo wanda zai harzuka su, tunda mutanen nan ba wani addini a cikin zukatansu ba, iyaka dai suna ɗaya ne. Ina fatar kun fahimta. To yanzu in ka tafi government house kai yo kame ka kamo wasu nan, an ka ce ka saki ka ki saki, sai a ce shin wane ne a ce komanda mun sai a commissioner information a tayi a bada sanarwa ga radio television cewa an kori komandan Hisbah. Abin bai tsaya ba, ya tsaya, amma bari a fara da ƙanana, ko ƙananan ga an ka rage dai manya zuwa gaba za su